not serious. His note is not complete. As in, he's not even serious in class. He's very tattered. See, let me tell you that. The reason why I will come to tell you, I saw him in my area. He went to bet center to play bets. Sale, ina kuɗin da na baka ka kai makaranta, Sale. Ina kuɗin da na baka, Sale, ka kai makaranta. Da yarinyar nan te in bata. Na ce kai ne babba. Sale, babban banza kake so ka zama. Ko me kake so ka zama, Sale? Amma ya san da kudin su waye ka gudu da shi ko da bai tanka wannan kuskuren ba. Amma da fuskar shi na gane. Na san kuma dukkan ku kun gane fuskar shi. Ba zan taba iya rayuwa babu ke ba tunji. Ke ce rayuwa. Ka ce ba za ka iya rayuwa ba in ba ita? Ba zan iya rayuwa babu tunji ba. Ka san sunanta Kill and Die dan kutama buka. Sai dai ka yana shiga yana fita yana shiga ba fita. Fata attention. Da kona mata cewa I want to be a serious student. Look, I want to be a serious person. Kin gane? I swear this time around da gaske zan zama very serious. Kin ga kici maka mun. Yau da ranar da muka yi da Oscar, gashi har yamma ta fara yi bai kawo mun kuɗina ba. Dan mu tun wannan daman muke jira madam. Me kike so a yi masa? Kawai so nake ku je ku kawo min shi. Ranar cire ido a wanke gurbi ta zo. Ko da su fatan yaro ba. Sai ka kawo mu ai. Kai zo a biya ma. Talaka. Ka zo a biya ma. Matsiyaci ne. Baki littafi na. I don't know why you guys are not serious. Ke a gida ba sai miki ba? Za a yi test in ba ta littafi na da karatu da fi samun maki ko? Ita rayuwa tsari ɗaya ne da ita. Duk abin da ka shuka shine zaka girba. Umma alkhairi ka aikata ko kuma shari. Habibullah Image in conjunction with Mr. Arfems suka ɗauki nauyin kawo muku sabon shiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa ta sojoji mota bi za su zo. Za a kulle makarantar nan a tafi da kai a tafi da ita mu hadda ita. Wanda yake ɗauke da darasi, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Shuka